ɗan agaji mai aikin Allah, ba ka jiran albashi mai aikin Allah, ɗan agaji mai aikin Allah. Ikon Allah. Ustaz Allah ya sa Ƙaro asiri. abin ganin cin baki. Allah ya ƙaro Ni da mamanci sunan da hukar mai kai ustaz. Al-aswaku. Al-aswaq. Ay al-aswaki An ka ce kwaɗo kana ruwa, ya ce ana ma ni na daɗa cikin ruwa. Ja. Ai da ke cire wanga abu, tun dai ko banza ba don Allah kuka sa shi ba. ‘Yan mata a rike faɗin a kwashi gashi, a zan kaga da mutane, ba mamaki ki samu sa'a ɗaya daga cikin wani ya wuf da ki, don ki ga wanga mallam makarantar islamiyya na. Inni sakata birid wal madariya bombe ta kasida citar ruwan dafa shahidiyya huwa kaina bombe ta mashi kuran wallahi tallahi amma da la Waga kuma duk garin ga wallahi ba wanda ya shi dauki Na bidiyo da hotuna ba. shi ko ga dan kwallo Wallahi. yanzu aka Chelsea karɓa ta yi Kwarai kuwa. wanda kuma dan agaji mai aikin Allah Yo Allah. wanda bai jira albashi A bashi lada kenan. mai aikin Allah bai jira albashi Allah ya shiga da rayuwa albarka don abin da aka wa gudu kake matsa ta yaya ki gama da wancan shege ne gashi in ki gani kamar dai mutumin Allah ko ki haɗu da wancan bakin ƙato wallahi akwai gyara akwai matsala wi kato Anti anta ya. kuma wancan ɗan hali mai kamar mutumin Allah Musa da su ciya hera Mu ga kenan. wanyo Allah Gogo ina yini?